na shigo je ina haushi a'a karka damu ai inda dan dudu ne ni na san ta inda zan same shi kaji ko yaro na gode kaji garin nan babu wanda bai san shi ba dan dudu ai ko a auyen mu ina ga maka dan dudu kokari dai kowa ya san dan dudu inda a auyen mu ne ina ga ma je ka kaji ko na gode yaro Allah ya maka albarka yawa amma in kai haka ka hita kargage tunda ka huta da biyan haya yaro ko ne ya yanzu dan uwanka ya zo daga auye daga gani ka ce zaka gudu abba docho na zaka je zaka yi ba wai zaka sanar masa in zaka zo ba wuta shikenan kuma dan dudu in za na zo gurin ka shikenan sai na sanar da kai a kai dan an yi da ka gani din nan daga auye na taho dan dudu gurin ka nan yo kai tsaye dan dudu ba inda zan je a garin nan in ba gurin ka yanzu da zaka fito din kaga wurin zaka zo binni ya wurin ma bata san inda na je nan ba wanda ya san inda na tafi to na tashi wurin ka na tafi wa kwatanto ba kuma inda na tafi yau dan dudu kai kuma da sunan ka yi aure ko a auye dan dudu kai ne ka tafi mutane dan dudu kai ne bige kajin mutane ba za ka ci mun mutunci za ka zo waje na ba kunta kuma za ka ci mun mutunci balle za ka koma auye a ce ba dai waje na ka zo ba in za ka ci mun mutunci me ta amanka dan uwanka ne dan dudu to na ga za ka na tona mu asiri balle yanzu da ba wannan ba shigo daga ciki ya sai ya wuro lafiya sa Allah dan dudu Allah to kai dai mu shiga za balle na ga ma sabulu nan ne ma yanzu ya ari da zan je ne ne ga tsari ka shiga dai zan zo bari in je nan dan dudu na za ka tafi ko kai ina riga na san halin ka fa dan dudu haka kawai gidan nan ba gida ba ne matsala dai ne gidan haya gidan nan ba gida ba ne matsala dai ne gidan haya duk wanda yake a gidan haya Allah ba shi wuri ya yi nashi ko babu kuɗin buga kwano yato Allah ni ko a auye ko ai wallahi na ɗaukar shi ne dojo za ka ara sani me ya faru ka san me za na yi da wani ne ya dan dudu na tashi ina jin yunwa dai na rasa abin da zan ci na gaci ne ko ka ajo ba ba on ka annabin ka da dan dudu wale da ka san me zan yi da wannan wale da ba za ka taba magani za ka sha da shi aha ni da kwana biyu nan ma na aisham din ma ba na samu ina binni na aisham wale na sai na naira 30 na kwana 4 na sha to yanzu dan dudu ka san me za a yi kana ji yanzu a'a ka bari in sha inda je maka ba on ka annabin ka dai ba wannan zai ce kawai wale za ka koma auye ni daman ma ni ma ina da wurin da tsani kawai da an fara magana sai ka ce zan koma auye da an fara magana sai ka ce zan koma auye dan dudu tsaya dan dudu kan yanda na fara jin zaman daɗin garin nan zo ta karka zo sai ka koma auye to yanzu da bari a rasa ka sha na harshe babu ita a auye le kayan kaza na dauko ma an dudu an dudu bari na arsa kuma dan dudu dodo le ga wu ka je ka ga da ya wuro ce in nazo ba ta burin ka ga binni ba to ai ka gani maza dan dudu mun yi ban shirya tafiya a wurin ba wannan da ka tafi ka tawo ya wuro ina zuwa idan ka ga dudu ina anya maza anya dan dudu shi kenan ba za ka bani ko naira 10 ba za ka sha biyu ta anya
gaida sai wuri. Yanzu ɗan dudu naira biyar za ka bani. Za ka sha ruwa an yayi ka gaida sai wuri. Ɗan dudu. Ina arasa. Da akan ka hidi ga da akan ka tucacara kana ce kana oshi domin arziki na Allah ne. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Umar DZ wanda aka fi sani da Dandudu wanda ke kawo ku sabon comedy mai suna Dandudu. Muna yin wannan comedy ne ba dan komai ba dan mu ci zarafin kowa ba ko mu ci fuska sai dai dan nishadin mu da abubuwa da yake wakana na zamani mu ma wanda ya kamata a ce an fito da mu an yi da mu an san mu. Idan kun lura kanurai suna nasu fulani suna nasu ya kamata a ce mu ma tribe namu sun fito sun nuna bajintar su game da comedy da tuna al'adar ba wai muna yin haka bane don cin fuska ko cin zarafi. Na gode. Za ku iya samun wannan comedy akan YouTube channel namu da suna Umar DZ TV. In sai kun gudu. Za ku saburbuda subscription za ku danna a rarrawa da Allah zai na